Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajar mu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu akan shafin mu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe din YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo muryar zamani. Dole ne a bawa karatun allo da wannan certificate a takardar shaida ta shahada ko kuma ana kiranta zayyana matsayin da ya kamace ta. Don haka a ba su matsayi da kula da ya kamata wanda aka ba boko kula a ba su kuɗi kuma ba su. Dan majalisar wakilai mai wakiltar mazabar kananan hukumomin Dange Shuni Bodinga da Toyota a jihar Sokoto Dr. Balarabe Shehu Kakale kenan wanda shine fito da wannan kudurin ya ce ɗaukar wannan matakin zai ƙara bayar da ƙwarin gwiwa ga ɗaliban makarantun nan allo domin su ba da tasu gudunmawa wajen samar da ci gaban ƙasa. Ya ce mafi yawa daga cikin ɗaliban suna da basira da hikimomi da za su yi amfani da su wajen gina ƙasa ba tare da dogaro da aikin gwamnati ba. Kuma tsarin da annan muna yi tare da gwamnatin jiha da sauran shina da kuma gwamnatin tarayya abinda muka faɗa duk an ka ba boko kuɗi yanzu to wallahi ba makarantu allo nasu ba mu ƙara yadda ga budget a sa kuɗin Najeriya ga harkar boko ba makarantu allo da mallamai nasu ba kuɗin jama'a na duk kuɗin mu na kai a bawa karatun alqur'ani da allo haƙƙi ne a jihohin arewa su ko jihohin kudu su bawa karatun bible da kuma na addinin kirista su ma su yi su ba su a bashi haƙƙin shi. Dama gwamnatin jihar Sokoto ta fito da shirin kyautata sha'anin almajirci a jihar to koya take kallon wannan sabon tsarin. Dr. Umar Altani Dandan Mahe shine sakataren zartaswa na hukumar kula da ilimin larabci da addinin musulunci wanda kuma shine jagoran aiwatar da shirin na gwamnatin jiha. Wato shi ai ga mu hana nan matsayin matakan na jiha mu yin kwara muka cewa me muka yi mu inganta wannan makarantar ne mu hana bara kuma koyi sana'o'i shi kuma yanzu so yake kudurin ya fito daga can ta kasa wannan ma zai kawo mu saboda yan ka samu bakin na wakilin goyon baya daga ainihin tsari na kasa ana zamanin ma a samu funding ma ko da dai karfafawa wadda za samu mu jihohi mu samu karin gwiwa gam tsari ya yaran nan su karatu ba ta zai bara ba. Bisa ga la'akari da kasancewar Najeriya ƙasa ɗaya wanda ke da ƙabilu da addinai mabambanta ko yaya masana ke kallon aiwatar da irin wannan tsarin a Najeriya wannan ce tambayar da newa Farfesa Tukur Muhammad Baba na sashen nazarin halayyar ɗan adam a jami'ar gwamnatin tarayya da ke garin birnin Kebbi. Irin wannan tsari lalle akwai mutane da yawa da za su je su tashi suna tafasa suna dumi cewa za a kawo musulunci ne amma ai in ka duba shi kansa Bible da sauran wasu littattafai na Kiristoci akwai su an rubuta su da ajami akwai su kuma da yaren Larabawa ko cikin Larabawa akwai da yawa waɗanda ba musulmi ba amma bai hana su amfani da wannan harufa da na ajami su rubuta Bible su yi komi da komi ba don haka ana iya kawa amma in dai za a cire siyasa a ciki na ɗaya kenan a tsaya a bashi tsari yadda zai tsarin mulki zai nuna cewa in ka je wannan makaranta ga irin abin da zaka iya samu gashi abin da zaka iya zuwa jami'a da shi. Yanzu abin jira a gani shine samun amincewa da wannan kudurin da kuma da za a aiwatar da shi a Najeriya. Muhammad Nasir